Usmani iyaka ne, Usmani iyaka ne, Ahmadu karshe ne. Fara da Allah zan fara, malicin kuwa ne. Usmani iyaka ne, Allahu wadatacce ne, kai ni ko mabaraci ne. Usmani iyaka ne, a ɗauke man shari, Ahmadu karshe ne, a haɗa ni da alkhairi. Inda kai mai shi ne ya tabbata ni ma mai shi ne. Dan Usmani iyaka ne, dan Usmani iyaka ne, Ahmadu karshe ne. Salati Allah ba dadi ka daɗa masoyinka. Dan Usmani iyaka ne, Muhammad Hamid Alhadi sha'anoninka. Dan Usmani iyaka ne, ya sada sabonsa, Ahmadu karshe ne. Allah da diya da iyalansa. A samun shautin jani guda ɗaya farko karshe ne, iyaka ne. Dan Usmani iyaka ne, Ahmadu karshe ne. Salamu ala gausul agawasi in yasi da kare. Dan Usmani iyaka ne, iya neman mai neman in yasi to sai ya kare. Dan Usmani iyaka ne, shehu ka bar ni masoyinka, Ahmadu karshe ne, kuma bawan bayinka. Da mai jazaba da suluki do a cikin kawun dai ne, Ahmadu karshe ne. Dan Usmani iyaka ne, Ahmadu karshe ne. Salamu ala babansa Atiku ashe kai babban uga ne. Dan Usmani iyaka ne, ina kuma tuba ya maulana adanni mai laifi ne. Dan Usmani iyaka ne, sisi dan faira, Ahmadu karshe ne, kaban ka kara. Aya maula ya Muhammad Sisi daga kai na yi wayo ne, Sisi na gode. Dan Usmani iyaka ne, Ahmadu karshe ne. Da kai na fito Malam Tijjani daga kai kuma na tashi. Dan Usmani iyaka ne, da kai na munta masoyi ni dai tun daga nan har al'abishi. Dan Usmani iyaka ne, Ahmadu kai mai kyauta ne, Ahmadu karshe ne, ni kuma nan mai nema ne. Dan Usmani iyaka Allah shanin kazimi ne, Ahmadu dodo ne. Dan Usmani iyaka ne, Ahmadu karshe ne. Dan Usmani muradin ruhi kai ne mai rainan mu. Dan Usmani iyaka ne, kai ne ke share hawaye in an zalunci mu. Dan Usmani iyaka ne, mun suka da soyayya, Ahmadu karshe ne, mu ba mai maka jayayya. Daga zaki dan Usmani ina wani ko dan wane ne, Ahmadu fardi ne. Dan Usmani iyaka ne, Ahmadu karshe ne. Dan Usmani abin togo ne, gumbo ka ko malam. Dan Usmani iyaka ne, kuma shi boyayye ne, baya fahimto gun alam. Dan Usmani iyaka ne, Tijjani iyaka ne, Ahmadu karshe ne, sha'anin magabata ne. Shagali a cikin Malam Tijjani kwa wannan lallai ne, Ahmadu karshe ne. Dan Usmani iyaka ne, Ahmadu karshe ne. Ahmadu ya cika ya tumbatse kowa ya gigita. Dan Usmani iyaka ne, ya kulle kowa ta kofa kowa ya daidaita. Dan Usmani iyaka ne, ya samu maza taki, Ahmadu karshe ne, ya kwakwanci burki. Yau kowa ya yi ta kansa su dan Usmani suna nan ne, Ahmadu fardi ne. Dan Usmani iyaka ne, Ahmadu karshe ne. Dan Usmani ina kai ne, wai kai wane ne. Dan Usmani iyaka ne, ka fita fili ka boye, kai wani zance ne. Dan Usmani iyaka ne, wasu sun rufe kofa ka bude, Ahmadu karshe ne, ka zo kowa ya shuɗe. Tun da ka ce sahi ujina sai kai shiru kai jingim ne,
Ahmadu ya ne Dan Usmana iyaka ne Ahmadu ka bishe ne. tun daga ran da ka sauka Kano kan kowane shi yayi caji. Dan Usmana iyaka ne. An daddaura wuyan ashiya ki ka zo ka ƙure masu maleji. Dan Usmana iyaka ne. Kai rawanin ka na daɗe ne. Ahmadu ka bishe ne. Kai madadin sufaye ne. Ahmadu zaki baban kura ne. Ahmadu ka bishe ne. Dan Usmana iyaka ne Ahmadu ka bishe ne. Kai ɗaya ne namijin da ya buɗe ya ka shiga cikin gausi. Dan Usmana iyaka ne. Kai taka kake talita kai ne mai lasisi. Dan Usmana iyaka ne. Waya ne sunanka. Ahmadu ka bishe ne. Kuma ma waye ya farauce ka. Komai girman kura ta san zaki dai oga ne. Ahmadu ka bishe ne. Dan Usmana iyaka ne Ahmadu ka bishe ne. Ahmadu namu nake magana mai mimiya mai wawuya. Dan Usmana iyaka ne. Wanda ya zo da salon soyayya mai fafaɗar hanya. Dan Usmana iyaka ne. Jirgi kakan mota. Ahmadu ka bishe ne. Gaya makwabalinta. Wanda ya so Malam Tijjani yana a cikin modata ne. Ahmadu ka bishe ne. Dan Usmana iyaka ne Ahmadu ka bishe ne. Dan Usmana abin kallo ne taki gatan shuka. Dan Usmana iyaka ne. Ni shi ne ogana kai wane ne oganka. Dan Usmana iyaka ne. Shi ne fili ko gaibi. Ahmadu ka bishe ne. Kuma shi ne mai goge aibi. Dan Usmanu kadai ne sarki kuma sarkin sarki ne. Ahmadu sarki ne. Dan Usmana iyaka ne Ahmadu ka bishe ne. Dan Usmanu suwa ne suka san ka sanin haku. Dan Usmana iyaka ne. Kowa kasan ka yake kai ne haku la haku. Dan Usmana iyaka ne. Ka shiga kowane zamani. Ahmadu ka bishe ne. Zaki sai dai imani. Kaya abin da kake so zaki tun gudu bai na bacci ne. Ahmadu sarki ne. Dan Usmana iyaka ne Ahmadu ka bishe ne. Dan Usmana takobi ne mai karfin iko. Dan Usmana iyaka ne. Shi kuma iskan shaka ne lungu ko saku. Dan Usmana iyaka ne. Baya faɗo da kwatance ne. Ahmadu ka bishe ne. Awwal ne kuma sani ne. Ahmadu dai shi ke mulki kowa bawan maulana ne. Ahmadu fardi ne. Dan Usmana iyaka ne Ahmadu ka bishe ne. Duwa gurin da ka neme shi to sai ka gan shi. Dan Usmana iyaka ne. In dai kai mai numfashi ne ka sha numfashin shi. Dan Usmana iyaka ne. Shi ke ba mu muke samu. Ahmadu ka bishe ne. Shi ke gushe haushin mu. Dan Usmana hakikar gausi an binne kato ne. Ahmadu gwaska ne. Dan Usmana iyaka ne Ahmadu ka bishe ne. Dan Usmana na farko ne sannan karshe ne. Dan Usmana iyaka ne. Shi kuma fardi ne bai da sa'a kowa ne. Dan Usmana iyaka ne. Ahmadu farkon suna ne. Ahmadu ka bishe ne. Shi farkon sa karshe ne. Wanda ya zo da yin shanin nan wai wannan wane ne. Ahmadu ka bishe ne. Dan Usmana iyaka ne Ahmadu ka bishe ne. Dan Usmana nan kamun ce in samu in huta. Dan Usmana iyaka ne. Ahmadu ka san bana da kowa sai kai babban dokta. Dan Usmana iyaka ne. Ahmadu sakar na shari. Ahmadu ka bishe ne. In amman kar yayi tasiri. Ahmadu kai ne mai bayarwa ni kuma nan mai roƙo ne. Ahmadu ka bishe ne. Dan Usmana iyaka ne Ahmadu ka bishe ne. Ahmadu kai ne mai dubawa dubu masoyanka. Dan Usmana iyaka ne. Sisi baban su Fatiha katami na bayanka. Dan Usmana iyaka ne. Da Sharifin Barama. Ahmadu ka bishe ne. Musa Shehu da Isa ma. Ga Satiku da Sanin Awal Yusuf Muhadima.
Ahmadu dube mu. Dan Usmana iyaka ne Ahmadu Kabishe ne. Shewa duba su bawan Maryam abban hajiya na haka. Dan Usmana iyaka ne. Da Bello na jajiza dan Usmana haɗi da Bashiru masu yanka. Dan Usmana iyaka ne. Kaiwa awalin inna Ahmadu Kabishe ne. Buɗiya maulana. Ni dai nan yaro ne maulai kanin marubuta ne Ahmadu Baska ne. Dan Usmana iyaka ne Ahmadu Kabishe ne. Dan Usmana iyaka ne Ahmadu Kabishe ne.